farko dai suna na Aisha shi amma ana kira da suna to wannan fim din da kuke yi ya sunan shi? Wannan fim da muke yi sunan shi da wani role kike takawa a cikin fim din? To na dai fito kawar Laila ce ni kawar ta ce, sannan kuma suna na a fim din Fauziya. To ya kike ganin ma'aikata na cikin wannan fim din, kyamaraman da daraktu da masu son da sauran crew da suke cikin wannan aiki? A gaskiya kowa yana kokari a iya bakin aikinsa, amma aiki da tafiya lafiya kallon babu wata matsala ba wata duniya ba abin da dai zan ce gaskiya shi ne na gode ko ce muna godiya da kokarin. Wani fata to kike yi ma wannan aiki idan an gama shi? Ina yin wannan aikin fatan alheri ne, Allah kuma ya sa shi ne sila da kuma sanadiyya da duniya za ta san fuskokinmu da kuma ta zama sila kuma da sanadiyyar da za mu ɗaukaka. Mun gode. Yanzu muna tare da wani jarumi shi ma da yake cikin wannan fim mai suna Zafin su. Da farko za mu so mu ji sunanka. Assalamu alaikum jama'a, sunana Zafin Ismail. To wani role kake takawa a cikin wannan fim mai suna Zafin su? Kusan zan ce ni nake jan ragama a ba, saboda ni nake taka role din maraji na cikin makaranta, ɗan iska wanda bai ganin girman kowa balantana mutuncin wani. Ni nake jan wannan role din. Ka taɓa yin wani fim ne kaman wannan koko a sai dai ka fito ɗaya biyu haka to? Hakikanin gaskiya ban taɓa jan wani fim ko kuma in yi role makamancin wannan ba gaskiya. Wannan shi ne fim na farko da na fara ja, kuma shi ne ya zama role na farko da na fara yi. Amma a baya na ɗan tattaɓa a wani fina-finan, na ɗan fito a samu sin ɗaya biyu uku, amma dai wannan da shi ne main film wanda na fara ja. To kaman halin da muka ga kana nuna a cikin wannan fim, a gaske ma halinka ne haka yake koyaya? Ba haka ni na yake ba, wannan dai karakta ne dai ta fim, yanayin yadda labari ya zo da shi. Kuma shi dama dan fim ba a san shi da benzin waje ɗaya ba, inda mutum yana so ya zama cikakken jarumi kowane bangare aka saka shi ya kamata mutum ya dinga iya daidai bakin kokarin shi yana kamantawa. Don nima wannan sanadiyan darakta, don yadda nake tunanin abin da man ba zan iya role din ba, amma ya ce in dai kana so ka zama abu ko me aka sa ka ce ba za ka iya ba, kar ka nuna gazawa, ka nuna effort, ka sa za ka yi, kuma insha Allah Allah zai taimake ka da abin da za ka yi. To ya ka gamsu da yanda cameraman da sound da director suke gudanar da wannan aikin? Kai, perfect, gabaki ɗaya ban da matsala da ko ɗaya daga cikinsu, kuma na ji daɗin aiki da su. In short, duk wani aiki da zan yi babu cameraman ko kuma director ko wani abu da ya taɓa kawo min matsala, ba ma kamar wannan aiki. Gaskiya na bala'in jin daɗin aiki, ba wanda ba na jin daɗin aiki da shi. Wani fata kake ma wannan fim ɗin a nan gaba ya kasance a duniya? To gaskiya dai wannan fim ina mai fatan Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi, kuma ya ɗaukaka duk wani wanda yake cikin wannan aiki namu, don ba a san wanda zai daga wani tashi ba, amma muna fatan kowa Allah ya ɗaukaka shi a cikin wannan harka. Allah ya sa mu fa haka, Allah ya sa wannan fim ɗin ya karɓu a idan jama'a baki ɗaya. Mun gode. To yanzu muna tare da ɗaya daga cikin shi ma wani jarumi a cikin wannan fim mai suna Zafin su. Da dawa muke magana, sunanka? Sunana Musa gidaje ba. To ya miye sunanka a cikin wannan fim? To gaskiya sunan da ya suke da yaro da shi sunana Jamilu, amma da harka ya canza ya ce a dukkan za a dace ba. Wani role ka taka a cikin fim din?
gaskiya na taka role a irin stubborn guys din nan ba, muna under din Moles ba, Moles ne mai gidan mu gaskiya. Kai ma halinka ne kenan sai aka kira ka aka sa ka a fim din dan saboda ka dace da fim role din? Gaskiya ina sigari ma ni ban taɓa rike ta ba kuma a fim ba, ban taɓa rike sigari ba, kawai dai yanayin aiki ne da ya da shi kawai darakta ya ce kuma dole sai kuma abin ya burge mu kuma mun ji daɗin gaskiya mu kuma. To wani fata kake yi wannan fim din ya shiga a duniya, wani irin fata kake mu? Gaskiya ina fata ko'ina ya zagaya a wani YouTube, ko'ina a san da fim tunda yanzu a haka ma ba mu tunani tun a poster fim din ya riga ya zagaya ko'ina ba mu tunani da hakan ba, sai ga shi fim din ya samu ɗaukaka tun kafin ma a fara shi. To mun gode bare. Ya ta kamu ya ta haka nike shan wahala. Bye bye. Aiki ya kyau. Kenan fa. Da farko za mu so mu ji sunanki. To da farko dai ni sunana Kalla, wanda kuka sani da suna dan mata sai. To a cikin wannan fim mai suna Zafin So wani role kika fito kika taka? To ni da na taka rawa ne a gurin irin kamar yaran da idan aka turo su makaranta ba karatu suke yi ba, suna soyayya ne da lecturerin makaranta. To ni irin rawan da na taka kenan. Ya sunanki a fim din? Sunana Halima. Dama halinki ne yasa aka ɗauko ki aka sa ki a irin wannan role din? A'a, ba halina bane yasa aka ɗauko ni aka sa ni a cikin role din. To ya kika ga kin gamsu da yanda daraktoci da cameraman da shi sound da sauransu suke gudanar da aikinsu? Gaskiya suna kokarin gudanar da aikinsu, ba su da matsala ta wannan fanni. Gaskiya na yaba da kokarin su. To a ƙarshe wani fata za ki yi ma wannan fim din? So fatan da zan yi ma wannan aiki shine Allah ya sa mutane in sun kalla su karu da abubuwa a ciki, kuma addu'an da zan yi ya Allah ya sa mutane ga baki daya kowa ya fahimta. Mun gode. Muna tare da ɗaya daga cikin jarumai da suke cikin wannan fim mai suna Zafin So, kuma tana daga cikin wacce suke jaragaman wannan fim. Da farko za mu so mu ji sunanki. Sunana Umma Marafa. Shi wannan fim ɗin wani rol kike takawa a ciki? Ina taka Laila. Ya sunan fim ɗin? Sunan shi Zafin So. To kin gamsu da rol ɗin da aka baki?
gaskiya na gamsu don lokacin da ake ta faɗa min role din ana ta bani labarin shi ana ta bani labarin ban ɗauka zai kai haka ba, amma kuma da na zo aka fara shooting din na gani gaskiya role din gaskiya ya burge ni. Kin taɓa yin fim kin jara ga mashi kaman yanda aka baki wannan ke ce jaruma? Na tabbas na ja fina-finai. To ya za ki ce ga ya kika gani yanayin ma'aikatan da directors da light da kuma cameraman da kuma shi soundman, kin gamsu da yadda suke yin aikinsu? Gaskiya ba abin da ranci saboda duka dai da cameraman din da sound din da director din da mutanen da ake aiki da su duk an san juna, kuma gaskiya ba matsala don gaskiya na daɗin aikin nan ba ɓata rai ba komai, an yi ana aiki lafiya kuma insha Allah na san za mu gama lafiya. Gaskiya ba mu ban da wani matsala da cameraman komai saboda duk an san juna. To wannan aikin wani fata kike mushi? To ina fata da aikin na Allah ya ɗaukaka shi ya karɓa idan duniya ga baki ɗaya, ya zan ba a YouTube ba fim ɗin da ake kallo kamar Zafin su. Shi aktan da aka haɗa ki da shi kin ga yanayin yana ƙoƙari sosai koko akwai wani ɗan gyare-gyare da yake? Gaskiya Umar da ya fito a Faruk Umar yana ƙoƙari sosai, yana ƙoƙari ba ni Umar na ƙoƙari wallahi. To mun gode sosai. To shi ke na gode.